Baban Cinedu, ya maganar ɗariƙa da izala a ƙasar nan ya kake ganin take yanzu? Malam. Na'am. Ai yanzu magana rigima izala da ɗariƙa ba wanda zai zo kana zuwa ga mun kuma yarda da shi. Saboda me? Ka dawo daidai kina. Wato dama na dade yana jira wani lokaci. Na'am. Akwai abu guda biyu da yana da shi. To na uku nike jira kuma ya samu. Ya samu yanzu. Abu na daya. Na'am. Akwai aboki na muna cikin motar haya ana tafiya. Na'am. Suna ta rigima izala da ɗariƙa ana zage-zage abun ban ji daɗi ba. Muna sayawa ranar juma'a ne za a sallar juma'a. Sai rubutu gaba da mu an ja yi sallah. Ba wanda ya tambaya nan na ɗariƙa ne ko na izala kowa ya shiga yi sallah tare da ashe da ya ne gurin sallah kuma ana fara nan. Gaskiya ne ba. Ana na ji daya. Ran na tafi Jos an kira ni wani aiki. Ina Jos na aiki na saman bene hotel dina saman bene ne. To ranar akwai an yi taron zikiri a Bauchi. Naji. Mutanen ɗariƙa suna dawowa sai su bi wata hanya sai wasu makiya Allah sun kashe yara mutanen ɗariƙa. Da daddare mutanen izala na Jos. Da manya da yara sun fito kan titi. Da kayan agaji na izala. Su suna bayan ɗariƙa hannu nan ku bi ta nan kada su shiga inda za a kashe su kenan. Oh, ashe rigima ya zo ashe da ne. Su ne ba su hannu ya izala. Suna bayan kada ku bi ta saboda kada a kashe. Su kwana akan hanya suna ba da hannu. Kaga abu ya zama to kenan dama abin duk shekantaka ne. To na uku kuma ina nan Kano. Ina gaya maka da wani mahaukaci ya saki bom. Kan yan ɗariƙa ya buga kan zala ya buga. Kowane saboda an taba masoyin su. Kowane na ce ashe da masoya manzon Allah gaba daya kowa da kowa ne. Kowa da kowa yana son manzon Allah. Sai ga malaman ɗariƙa da malamai izala sun taso suka sami wannan da ya fesa bom suka mai ba mu yarda da ba kai saba an taba masoyin yara sallallahu alaihi wasallam yara ahali suna kanana ne an turo ba ma ta manya ba da na ɗariƙa da izala sun hadu sun make wannan mutum sun koma gefe da sun taru suna cewa kakara irin wannan mutum na ce duranan da wani ya kara zuwa ya ce mini wai yan izala ba su sama zala sai na dala mashi mari ko ya zo ce min yan ɗariƙa ba su sai na zuwa mashi mari to wannan magana da ka faɗa babanci da ni ma ka ƙara min ilimin ba wani mutum da zai ƙara zuwa ya ga min maganar izala da wace rigima ya ta rigima abin da shi ne duk manzon Allah duk magana manzon Allah ce ko kowa mai soyayya manzon Allah